بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد كما يدعى مكاسب هدوء أولا مسلاتي مع البركة إن شاء الله نا النور دكينا موسيتو أبوجا دنكارا تلتا فيم مع البركة إن شاء الله نا حسن المسلم من أذكار الكتاب والسنة نفضيلة الشيخ سعيد بن علي بن وهف القهطاني رحمة الله عليه بساغا هوري ودياداد أمين شوى نا الله سبحانه وتعالى ذا متشغبار كراتو يود إيقوان الله ذا متاشا أكان درسينا قوما a wannan littafi yau kuma muna 26 go ga watan al-Muharram hijira shekara ta 1445 insha Allah ta'ala darasi na 10 muna masu farawa da kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu ikon yin karatu daidai ya bamu ikon fassara daidai ya kuma ba mu baiwa ta inda ainihin aikin mu zai dace da abin da muke karantawa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala buƙatun mu na alkhairi Allah ya biya mana sharri Allah ya tunkuɗe mana muna roƙon Allah ta'ala ƙarin zaman lafiya da albarka a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya jarrabawa da ƴan uwan mu ke ciki na Niger muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da su Allah ta'ala ya bada bakin zare ya kuma kawo hanyar magance matsala din ba tare da an zubar da jinin kowa ba baye ga wannan ranar juma'a nake samun labarin abin da ya faru a Zazzau cewa ana sallah da yammaci masallaci wani bangaren masallaci ya fadi akan masallata a kuma masallaci dake dab da kofar mai girma ko in ce mai martaba sarkin Zazzau din muna roƙon Allah ta'ala wadanda suka rasu Allah ya gafarta musu rasuwa ranar juma'a tana da falala mai yawa kuma rushewan gini akan mutun shi ma iya da falala mai yawa dukkanin su bangare guda biyun nan na daga cikin alamar yin shahada rasuwa a cikin ibada iya daga cikin ainihin husnul khatima shi ma alama ne na kyakkyawan karshe muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu Allah ya karbe su a matsayin shahidai baye ga wannan waɗanda suka ji ciwo Allah ta'ala ya ba su lafiya ya sa kafara ne muna isar da ta'aziyya zuwa ga iyalansu da ƴan uwansu da aminansu da kuma shugabanni na garin da kuma jihar gabaki ɗaya da ƙasa gabaɗaya Allah ta'ala ya gafarta musu mu kuma Allah ya rayar da mu akan musulunci ya dauki rayuwar mu akan imani a waɗanda suka rasu a kwanakin mai yiwa a cikin mu akwai wanda an musu rashe kala kala muna roƙon Allah dukkan mamatan mu Allah ya gafarta musu Allah ta'ala ya ji kansu ya yafe musu za mu tashi da ikon Allah akan darasi na 10 a littafin Hisnul Muslim ina muka tsaya ustaz addu'a ta 59 wani babi kenan babi na 24 ko
muna cikin babin addu'a ba'da tashahhud al-akhir qabla as-salam babin dake bayani akan addu'a bayan tahiyya ta karshe gabanin ayi sallama a cikin sallah ina idan zan tuna mun karanta addu'o'i kaman guda hudu a cikin wannan babi din insha Allah ta'ala za mu tashi akan na biyar so ya zama saura addu'a nawa kenan saura guda bakwai a babin Allah ta'ala ya mana jagoranci Allah ya sa mu wanye lafiya insha Allah to bismillah wannan addu'o'i ana yin su ne bayan an yi tahiyya at-tahiyyat as-salawat at-tayyibat zuwa karshe an yi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam sai a ci gaba da karanta su tun daga Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal ko wata riwaya mai kama da haka so wadannan mutun zai zabi addu'o'in da ya haddace sai ya karanta su bayan tahiyya da salatin fiyayyan halitta gabanin ayi sallama a fita a cikin sallah mafhum tayyib insha Allah bismillah اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعني على ذكرك اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك وشكرك وحسن عبادتك الدعاء 59 a cikin Hisnul Muslim اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك wannan hadisi riwaya ne na sahabi Mu'adh ibn Jabal radiyallahu an wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake masa kirari da a'lamu hadhihi al-umma bil halali wal haram a cikin wannan al'umma ta mu ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fi kowane mutum sanin halal da haram bil haqiqa wannan ilimi ne mai matukar muhimmanci a ce a cikin al'umma gabaki dayanta babu wanda ya kasan halal da haram irinka shi ya rawaito hadisi din kuma hadisin iya littafi na Imam Abu Dawud wato sunan Abi Dawud hadisi na 1522 kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alai ya tabbatar da cewa hadisi ne da yake mai kyau don haka hadisi ne da ake kafa hujja da shi hadisin yana cewa addu'a da ake yi Allahumma ya Allah a inni ka taimake ni Allah ka taimake ni ka kawo mun dauki ala zikrik akan ambatonka dukkan nau'in ambaton Allah ya shiga ciki Allah ka taimake ni akan karatun Qur'ani Allah ka taimake ni akan yin sallah Allah ka taimake ni akan kalmar shahada Allah ka taimake ni akan azkarus sabah azkarul masa azkarun nawm Allah ka taimake ni akan neman tsari daga shedan dukkanin waɗannan nau'i ne na zikiri ya Allah ka taimake ni akan dukkan nau'in ambatonka Allah a inni ala zikrika wa shukrik sannan kuma ma'ana ai wa a inni ala shukrik ne ya Allah ka taimake ni akan gode maka in an ce ashkur shine godiya ta bangaren yin aiki na kwarai in an ce alhamdu a mafiya yawa godiya ne da baki amma an ce ashkur shine godewa Allah ta bangaren ƙara biyayya zuwa gare shi wa husni ibadatika kuma ka taimake ni ai wa a inni ala husni ibadatik ya Allah ka taimake ni akan yi maka kyakkyawar ibada dalilin wannan hadisi yadda muka fada Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu ya ruwaito shi fiyayyan halitta ma wasiya ya masa cewa ya Mu'adh la tada dubri kulli salatin maktuba an taqul Allahumma a inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik manzo Allah ya kalle shi yace ya kai Mu'adh ina maka wasiya kar ka kuskura ka bari bayan wata sallah ta farilla baka faɗi wannan addu'a ba kar ka kuskura kai sallan farilla a ƙarshen ta baka yi wannan addu'a ba kar ka kuskura da wannan wasu malamai suka dauka karanta addu'ar auren su wajibi ne dan ya ce la tada la din nan wani la ne na'am lamun nahai ne la tada kar ka bari kaga kenan ya hana shi al asl kuma na an nahayu yufidu tahrim ne in an ce kar ka bari to barin haramun ne aikata wajibi ne to sai suka dauke shi a zahirin wannan cewa a fahimta su karanta addu'ar wajibi ne
kuma ka duba fa'idan addu'ar Allahumma a'inni ya Allah ka taimake ni ala zikrik akan ambatonka dukkan karatun qur'ani ambaton Allah ne haddan qur'ani ambaton Allah ne tilawan qur'ani ambaton Allah ne yin sallah da kake yi zikiri ne ambaton Allah ne yin sallah ga baki dinta kace la ilaha illallah muhammadur rasulullah kalimatu shahada kuma miftahul janna ambaton Allah ne don haka Allah ka taimake ni akan ambatonka da gode maka malamai suka ce me yasa aka gabatar da ambato gaban godiya gabanin godiya saboda idan mutum bai ambaci Allah ba baya gode masa duk mutumin da bai ambaton Allah to baya godiya ga Allah musamman a yanzu muna da buƙatar tsananin ambaton Allah kataniya na duniya da ke dauke hankalin mutum daga ambaton Allah yayi yawa musamman matasa da sauran jama'a an yi riko da social media matuka da gaske wani idan ka duba hours da yake spending online kusan kowace rana zai yi awa 10 ko 12 musamman waɗanda Allah ya taimake suke da unlimited internet kyauta yake samu ko a wurin sana'ar sa ko a wurin aikin sa ko a wajen sa a gidansa ko wani abu to wuni ake akan wannan har ma ya mantar da mutane daga karanta Qur'ani matasa da dama wannan iya daga cikin abin da yake hana su karatun Qur'ani shi yasa idan zaka kwatanta wata rayuwa ka dauki wani tsari na cewa a kullun zaka dage in ba wai yanayin neman abincinka bane haka ka takaita awoyin da zaka yi online musamman bangaren shiga Facebook Twitter WhatsApp Instagram TikTok da makamantansu in kana da muhimmin abu ka je kai ko reply in email ko wani abun da ya kama da haka maybe ka ce zaka shiga kullun sau biyu in yayi yawa sau uku duk lokacin da ka shiga min 30 40 ka gama ka takaita dukkan caniyarka ciki zuwa awa 1 awa 2 awa 3 sauran lokacin ba zaka shiga ba me zaka yi da lokacin sai ka dage ka sa tsarin zan yi haddan qur'ani daga lokaci kaza zuwa kaza zan yi muraji'an qur'ani daga lokaci zuwa kaza zuwa kaza lokaci kaza zuwa kaza zan sadar da zumunci na kira wani in gaishe shi a waya wani na je duba shi wani na masa message na masa fatan alkhairi ka tsara irin wannan rayuwa sai kaga ashe kana asarar lokaci mai yawa da baka sani ba Allah ta'ala ya taimake mu muna kadana babu social media iyayen mu suka samu kai haddan Qur'ani da a yanzu ne ban san yaya za a yi ba gaskiya ban san yaya za a yi ba a wancan lokacin in ka ji labarai babu wani internet in ka ji labarai TV ma nadir jiddan ake samun TV kawai radio ne radio ma kuma babban abu shine radio Najeriya Kaduna shi ake kunnawa su sai kaga time din akwai karancin bata shi radio nan ko baka zuwa makaranta da shi ba ko ina in ka zo gida iyayenka da ji sai ka ji lokacin fa ko kwallon kafa ake irin su a biola base din nan irin su da makamantansu irin waɗannan teams din da muke da su sai ka ji a radio ake jin commentary sai abu a taru a bakin kasuwa sai raka kunna commentary ba a ganin football live hatta local league da ake a nan lokacin sai dai kai ta jin ana kiran su da yin a radio ana haddace su ba wanda ya sani lokacin wa'azi a radio maybe sau ɗaya biyu haka zaka ji a sati an yi tsanani murya ce ta Sheikh Abubakar Muhammad Gumi Allah ya ji kansa daga baya aka samu muryar Sheikh Zahir Usman Bauchi da makamantansu amma da menene sai dai ka ji kawai an sa waƙe an sa dan maraya an sa shata an saka dan dawo an saka dan kwairo haka an saka su da makamantansu to wannan su ake ji kuma iya radio ne kuma radio dan lokaci ne wani ma a gidan ake kunna shi can kan window ajiye ana ta aiki ana ji amma yanzu al'amarin ya zama ba haka ba yaran mu suna bata lokaci online akwai matar da take kawo complain akan mijinta suna tare idan ya dawo a gida bai dawowa sai 9 ko 10 na dare tana sa masa abinci me zaka ci mai gida me kake bukata hankalinsa baya wurin yana kan WhatsApp yana chatting mai gida wani abinci kake so shiru ta je ta yi abincin ta kawo in ya ta maza masa sai ce tana fada masa sai ce eh in ta ka sai ce waye ce amun kaza sai ce kai kace na'am da na fada ah ni ban fada ba sai a fara musu yana cin abincin yana chatting tace baya fahimtar ta idan za ta yi magana shi sai dai a WhatsApp za ta dauka yana wurin tana wurin sai ta masa message a WhatsApp in ya shiga sai ya kalli da sai ya dariya sai ya karanta tukunna sai ya bata amsa amma in dai ba WhatsApp ta yi ba zai gani ba to kaga babu lokacin da muke buƙatar wannan addu'a irin a yanzu Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika da gode maka godiyar Allah ta yi karanci a yanzu
yana cin abin da yasa wani lokaci Allah yake ƙara mana jarrabawa idan ya mana ni'ima ba ma gode masa sai ran da muka kukuce sai mu fara kuka amma time da ya mana ni'ima kowace sai mu rena ta ba ma gode masa shi yasa aka kira ambaton Allah sai godiya in baka ambace shi ba za ka gode masa ba shi yasa akan kira ambaton Allah akan gode masa ko a Qur'ani fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun wana sura aya ta 152 a bakara Allah ya maka albarka haka ne kaga sai aka kira godiya ambaton Allah gabanin gode masa sannan wa husni ibadatik kuma ka taimake ni akan kyakkyawar ibada gare ka yi maka ibada mai kyau saboda me Allah ba yawan aiki yake duba ba a'a aiki mai kyau aiki mai kyau kuma shine na farko aikin da aka yi don Allah na biyu aikin da aka yi koyi da farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dukkan aikin da ya cika sharuɗa biyun nan ya zama aiki mai kyau Allah bai duba yawan aikin mu sai dai kyan aikin mu shi yasa yace khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al azizul gafur cikin suratul mulk aya ta nawa aya ta biyu Allah ya maka albarka ba ta uku ba aran ma o wai fada ustaz ne wanda ta uku ko to ustaz ka kwafsa na'am addu'a ta gaba ta 60 ikra ya ustaz Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhl wa a'udhu bika min al-jubn wa a'udhu bika min an urad ila ardhi al-ruh wa a'udhu bika min fitnati ad-dunya wa 'adhabi al-qabr Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhl اللهم إني أعوذ بك من البخل وأعوذ بك من الجبن وأعوذ بك من الجبن وأعوذ بك من أن أرد إلى أرض العمر وأعوذ بك من أن أرد إلى أرض العمر وأعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب القبر وأعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب القبر اللهم إني أعوذ بك من البخل وأعوذ بك من الجبن وأعوذ بك من أن أرد إلى أرذل العمر وأعوذ بك من فتنة الدنيا وأعوذ بك من عذاب القبر أتشوانا الدعاء سنة كانت تدموني من صارن الله دقا من ينفتن تنوغ دابير wannan hadisi sahabin da ya ruwaito shine waye sahabin banda ku Sa'ad ibn Abi Waqqas Allah ya maka albarka hadisin ya Bukhari hadisi na nawa na 2822 neman tsarin Allah daga manyan al'amura guda biyar na farko ya Allah inni a'udhu bika inna neman tsarinka min al-bukhul ya Allah ta'ala ka kare ni daga al-bukhul bukhul shine rowa na daga cikin munanan dabi'u kyauta tana daga cikin abubuwan da ke sa musulmai su so junan su amma rowa na daga cikin munanan dabi'u kuma an ce rowa ba fa ana nufin ka dauki abin da ba naka bane ka bayar da da yake nan na biyun an ce kyauta ba ana nufin ka bada abin da yafi karfin ka ba in ka samu naira 10,000 yi alherin 500 ko 1,000 2,500 ko 6 kai ce fa ne a gidanka 1,000 ka aje mai jiran ko ta kwana kar ka rika tuna wai sai kai kudi kai alheri a'a daga karancin baka da shi ake farawa ran da ka samu sai ka iya yi amma in baka tarbiyyantar da kanka akan kyauta ba ko ka samu ba za ka iya yi ba dade na biyu kuma idan aka mana kyauta mu daina rena alheri zamanin da muka samu iyayenmu zamani ne na ba sa rena alheri a yau kuma zamani ne na rena alheri wani sai ya dauki naira 10,000 ya baka ko 20 sai ka rena mai iya yiwa 10,000 da ya baka ko 20 din nan mai iya yiwa gabaki ɗaya albashinsa naira 100,000 ne ko 200 in ya baka 10,000 ya baka kashi 10 cikin 100 abin da zai samu a wata ne so by implication mai iya yiwa ne in a 100,000 ne baka 10 mai iya yiwa ne ya dauki abun da yake aikin sa na kwana uku ko abun da yake ma da haka ya baka fi sabilillah to amma muna zamanin da kuma ake rena aikin alkhairi magabatan mu ba sa yi
duk karancin alkhairi da aka maka to ka zama mai godiya ga Allah kar ka ci bakin kai ya koshi kuma ka share kai shiru ka rika tuna alkhairi wanda kuma yake da shi ya rika ba wanda bai da shi iyalanka ka zama mai kyauta gare su makwaftanka ka zama mai kyauta gare su ƴan uwanka na jini ka zama mai kyauta gare su aminanka ka zama mai kyauta gare su idan Allah ya baka rufin asirin da yafi nasu idan ma sun fika duba abin da suke bukata ga musu wani yana da kudi da ba ka ba shi kyautan kudi ba mai iyawa zaka je gidansa ne sai ka sai dan abun sha'awa ka kawo yara lemo ne ayaba ne ko abun da ya kama da haka in daga wani gari ne zuwa wani gari mai yiwa akwai abun da yake sha'awa a garin ku inda yake bai cika samuwa ba sai ka dauki wani abu na tsaraba kai masa a kilishi ka samu dama masa ne ka dauko suka kai masa to akwai bangaren alkhairi cikin mai rashin rowa ba sai a kudi ba abun da ka mallaka kowanne iri kake da dama ka zama mai kyauta akwai alkhairi a cikin kyauta Allah ta'ala ya samu wani lafiya wa a'udhu bika minal jubun ya Allah ina neman tsarin ka daga tsoro wato tsoran abin da bai dace a ji tsoran sa ba iya ciki akwai abin da ake jin tsoran sa halal ne akwai tsoran halal akwai tsoran wajibi akwai tsoran haram akwai tsoran wajibi akwai tsoran halal tsoran wajibi shine na al-khawf ko al-khashya ko at-taqwa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala kadai na biyu akwai tsoro na haramu shine tsoran shedan haram ne na uku akwai tsoro na halal kuna zauna a wuri kawai sai zaki ya shigo idan wani ya ga zai iya fada da zaki ya tsaya bai yi laifi ba idan kaga zaka arcita kare ko ta kura ka gudu ba kai laifi ba kuna zauna sai maciji ya fito wani sai gudu gudun halal ne wani sai tsaya zai kokarin kashe shi dan zai iya shi kuma halal ne wadan duka babi ne da aqida halal ne ya tsaya mai gudu halal ne ya gudu amma tsoran shedan haramun ne to akwai aljubun aljubun nau'i ne na tsoro na tsoran abin da ma bai dace ka ji tsoran sa ba akwai al'amuran da bai dace a ji tsoro ba wani yana jin tsoran su to aljubun nau'i ne na tsoro mafhum tayyib wa a'udhu bika ya Allah ina neman tsaranka min an arudda da kada a maida ni ila ardhalil umur zuwa ga mafi kankanta ko kuma mafi lowest point na rayuwa shine wato mutun ya tsufa sai ya zama abin da ya ayarinta shi yake aikatawa shine an arudda an uradda ila ardhalil umur wato a maida mutun ya rika yin abin da ya ayarinta shi yayi kaman a ce mutun ya tsufa tsufa ta yawa zai bawali sai rika bayyana tsaraicin sa a fili bai sani ba kaga duka abin da yara suke yin tsufa yayyawa in ba isa ba ana zuwa aikata su sai mutun ya kwabe wandan sa aurin da bai dace ba har sai a ji kunya ko ya rika maganganun da yara ne kanana ke yi ko ya wayi gari baya iya bambance lokaci ka zo ka gaishe shi da safiyan kada sai ce tun da gare waye baka zo ka ba sai yanzu kake zuwa kuma ya wayi gari in yana son abu yadda yaro karami haka yake bai san babu ba in yace ka masa kaza dattijan ka ne ko kakan ka ba kai ba zai fahimce ka ba dole sai an yi yadda dai ka san yara yan bani babu to babu tsufa marar dadi shine Allah ya tsawaita rayuwar mutum har ya zama abin da ya ayarinta dalilin tsufa zo yana maimaita su annabi ya ce to ka nemi tsarin Allah daga wannan kada Allah ya tsawaita rayuwarka ya kai matakin da abin da kai ayarinta yanzu su kake aikatawa shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا أتكنكو أكون دا الله يكيد أوكا راي وسطن بيت أوفابا أما أتكنكو أكون دا أكي ميد الشي rayuwar da a farkon haihuwa haka zai daya maimaita ta Abdullah ibn Abbas radiyallahu an yace mahaddata Qur'ani sau da dama Allah ta'ala yana kare su daga wannan mahaddata Qur'ani yawanci Allah yana kare su zai wahala kaga mai tilawan Qur'ani ya tsufa ya zo yana aikata irin abin da yayi a cikin yarintansa yana da matukar wahala
akwai malamin mu Sheikh Sale Sadauki, Allah ya ji kansa, ya tsufa ya wuce shekara 100, amma in dai ka zo wajen sa kai magashi zaka ji kamar cikin samarta ne, ko ba za ka ga wani rudewa tare da shi ba, musamman bangaren fatawa ko ilimi na addini. Idan ya fara baka sai kai ta mamaki, ga tsufan shekarun sun ja amma babu abin da ya tabu tare da shi. Misali kenan, yanzu ko Sheikh Zahir Bauchi ka duba shi, ai shekarun sun ja amma inda kana da kusanci kai magana da shi zaka yi ta mamaki. Rabo da shi na ƙarshe akwai time da na ziyarce shi, aka umurce na je na gaishe shi, na je wajen sa, ya bani history na shekara 85 ko sama da haka, dan ya tashi tare da wasu kakannuna ne lokacin a cikin jihar Gombe, da yake mahaifiyarsa ƴar Gombe ne. So kakannu ta wajen mahaifiya sun zauna, duk da ya ce sun girme shi suna gaba da shi a shekaru, amma tare suka yi haddan Qur'ani, tare suka tashi. So tarihin shekara 85 yana barawa kamar awa 8 da ya wuce abin ya faru. So wannan haka ne ga waɗanda suka haddace Qur'ani. In ka dauki irin shekarun su Sheikh Bin Bas rahimahullah, sun yi tsawon kwana, amma duk time da ka zo gaban su zaka sha mamaki. Sai ku zo gaban sa bai gani makaho ne, ya kai shekara 80 yan kai ko sama da haka, sai maika maka hannu ku gaisa, me sunan ka ga fada wani ku gaisa, sai gaisa da mutum 20 a wuri, in an kammala sai maimai da sunan kowa duka, ba sai kuma kana magana ya gaisa da assalamu alaikum warahmatullah, ya ustaz Umar kaifa halukum kaza, in yaji muryar ka garmun ku na farko ne, in kuna munakasha kai magana zai ce ai muryar wani ne. To wadannan misalai ne kadan daga cikin masu yawa. To shi yasa haddan Qur'ani ko karanta Qur'ani ko karatun addini yana daga cikin abin da ke sa tsufan mutun yayi kyau. Ko an samu tangarda ba ta tsananin muni. In ka ga mai hadda ko mai karatun addini ya samu yar tangarda kada, to inda jahili ne sai ta ninka wannan sau 10,000 tangarda. Kuma ala ayyi halin karatu na zamani iya da muhimmanci, amma shi ma baya kare ka daga wannan. Zai dan baka dan label of wayewa, amma ba za ka zai kai PhD a history ko sociology ko ka zama professor a history ko sociology ko abin da ya kama da haka ka ce tsufan ka zai kyau ba. Wannan tangardan in ta zo za ta maka dukan da ba dadi. Abin da zai kare ka wannan shine Qur'ani da sanin addini. Amma irin yan bokon mu daga baki ɗaya sai boko addini, babu fala saddaka wala salla, tsufan su shi ma baya kyau. Allah ta'ala ya kare mu. Wa'udhu bika min fitnati dunya, ina neman tsarinka daga fitinar duniya. Fitinar duniya ya shafi fitinar sha'awa, fitina ta shubuha, fitina ta matsayi, fitina ta dukiya, dukkan wani abun da ke cikin duniya da dan adam yake kokari ya samu ya shiga cikin fitinar duniya. Mai yiwa kowanne a cikin su akwai wanda ake nema ta hanyar Allah, akwai hanyar shaitan. To sai ka nemi tsarin Allah, Allah ya hada ka da su ta hanyar Allah, ya kare ka ta hanyar shaitan. Wa'udhu bika min azabil qabr, Allah muna neman tsarinka daga azaban qabari. Waccar ayar ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min turabin, wala sura kenan, suratul hajj ayat nawa aya ta 5. Allah ya maka albarka. Bismillah arabu ikra. Allahumma inni as'aluka al-jannata wa a'udhu bika minan nar. Allahumma inni as'aluka al-jannata. Allahumma inni as'aluka al-jannata. Wa a'udhu bika minan nar. Wa a'udhu bika minan nar. Allahumma inni as'aluka al-janna, ya Allah ni ina roƙonka gidan aljanna. Wa'udhu bika minan nar, kuma ina neman tsarinka daga wuta. Wallahi wannan addu'a yar gajeruwa ce, amma akwai alheri da yawa a cikin ta. Wannan hadisi riwaya ne na Abdurrahman ibn Sakhr Abu Huraira kenan radiyallahu an. Hadith muttafaqun alayhi ne, yana cikin Al-Jami as-Sahih na Imam al-Bukhari, hadisi na 1338. Annabi sun sai kan karanta bayan tahiya yana ƙara da Allahumma ya Allah inni lalle ni as'aluka, ina roƙonka, ina roƙonka, ina neman alfarmarka Allah, ina neman taimakonka ka bani aljanna. Duk duniya ko me zaka roƙa duniya da lahira babu abin da ya kai aljanna. Ita fa mutuwa da ake shayi ba wai ana shayin dan kada a mutu bane.